ka son ta ka dawo kana ga za ta yadda ta accepting din ka ne to a duk soyayya da nake mata bai kai soyayya da nake muku kudi ba kuma sannan matan ke ni fa ba ma 50,000 ba ba dubu ke ni a ba ko sisi ma zan iya sadaukar da soyayya wallahi tallahi soyayya da wahala ce Allah ya kyauta na sallame ka za ka yi tafiya dan ban nan baki mana a sadaukar da soyayya ba wannan magana